la ilaha illallah. in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. ce Allah in dai baka yi fushi da ni ba ban damu ba. Addas ya zo da dabino a cikin kwando ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dauka sai ce bismillah. Sai Addas ya ce ni ban taba jin wannan kalma anan ba, kai waye to? Yace ni annabin Allah ne. Yace kai fa? Yace ni sunana Addas. Daga ina kake? Daga Ninawa. Sai ce Allahu akbar, garin dan uwana annabi Yunus. Yace ka san Yunus? Yace Yunus bin Matta annabin Allah ne. Sai Addas ya runguma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci kan annabi, ya sumbaci kafa annabi, yana lashe wannan jinin. Yace ai dan uwana ne annabi Yunus, annabin Allah ne. Sai ga Jibrilu yazo yace Allah ya ga abin da kace, ya ga abin da aka ce ma, kuma ya ga abin da aka yi ma. Ga mala'ika wanda yake sarrafa duwatsu, ka gaya masa abin da kake so a yi musu, ya yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun.